aya ya kamata mutane su rubuta, duk wanda ya ji wannan aya ya rubuta ta, tana da khasa'isu iri-iri. Ibn Kasir ya riwaita a cikin tafsirinsa ya ce wani mutum a Damascus yana sai mu ce yana yin taksi da abun nan da alfadarinsa. To nan sai ya ɗauki mutum suna tafiya zai kai shi wani gari. Da suka zo mararraba zai ɗauki hanya sai mutumin ya ce masa wannan hanya ba ita zaka bi, wannan tafi kusa. Ya ce a wannan ba ta da kyau, wannan ɗin tafi kyau ita za mu bi, a wannan tafi kusa. Yayyai sai shi fasinjan nasa ya rinjaye shi, sai suka ɗauki hanyar da fasinjan ya nuna. Suna tafiya sai suka shiga wani kwari, suka shiga wani daji, sai ya ga gawaye. Da aka je wani wuri sai fasinjan ya ce masa tsayar mana da alfadarin naka, ya tsaye da shi. Da ya tsaye da shi sai mutumin ya sauka, sai ya yi ɗamara. Da ya ɗamara sai ya zaro ƙaye wajen mai taksi, mai alfadari, zai kashe shi. Sai ya ruga abu sai ya bi shi, da wuka zai kashe shi. Sai ce don Allah ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron azabar Allah, karka kashe ni, na bar maka alfadarin da kayan da yake kai dunnawa na bar maka. Ya ce ai wannan kan dama ya riga zama nawa, kashe ka nake so in yi. Ya ce sai na mika kaina wajen sa bayan da na iya, sai ina ce to ina roƙonka ka bar ni ya raka biyu kamun ka kashe ni. Ce to kai da sauri. Sai mutum ya lola sai ya tayi zai sallah, sai ya ce sai na rasa abin da zan karanta, duk hankali na ya bace, na rasa abin da zan karanta cikin sallah. Sai na tsaya na ɗi mota, kai malam ka gama da sauri mana gama da kai, sai na ɗi mota ya abin da zai. Sai na ji ubangiji ya sako mini wannan aya, amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Daga yakshifu su'a amma bai kai karshen ayar ba, yace sai naga wani mutum da doki da babban mashi a guje ya fito da zuwa, sai ya saka masa a kirjinsa, sai ya mutu yanzu nan. Da barawon ya mutu, yace sai na rungumi shi mai doki, ce da Allah mai doki daga ina ka fito? Yace wanda ya saukar da ayar nan ne ya turo ni. To in matsuwa ta kai matsuwa, in ka karanta wannan aya Allah zai fidda kai. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Komi matsuwa in ka karanta wannan aya Allah zai fidda kai. Kamar yadda in mutum ya ga mutumin da yake jin tsoron zai masa sharri, ko kaga mutanen da za su yi maka sharri, ko barayi ko ƴan fashi ko wanda ake biyan su kuɗi su kashe mutum, ko a gida ko a daji ko a hanya, in ka ɗora hannunka na dama ka karanta laqad ja'akum ko kafa ɗaya ka karanta, ba wanda zai iya yin komai da kai insha Allah. Walli halin yanzu lokacin da ake yawan irin waɗannan bala'o'i na kakkashe mutane, Allah ya kiyaye mu.